saura gaban shi ba ya gama saura hisabi sai a mai alola domin ya je da tsarki. ina fata an fahimta. yau wato shi ne malaika a nan ya ce wa illam yanka bi thalathin zida ila khamsin, idan har aka yi masa wanka aka ga uku bai yi ba to a kai shi 5 au 7 ko 7. kuna gani 5 ko 7, idan uku bai yi ba kar ai 4 kar ai 6, sai dai ai 5. in 5 yayi fa biha wa ni'mata ka ake so, in 5 bai yi ba tsallaka ka tafi 7. ina fata an fahimci wannan. to shine malaika wannan ya ce daga nan summa yushaffuhu ko yashuffuhu bi thawbin, yanzu mun gama wanke shi. na'am, alolan ya ce za maimaita wankan ma ana rawaita wankan so 7. wankan ne yake nufi ba, in dai a'a ba lallai wani abu ba, datti na iya sa, ba na faɗa muku ba wani zai iya wa accident yayi, kun fahimta, wata zai iya wa tana tabin hankali ta jima ba ta wanka ba, wani zai iya wa bakanike ne ya je testing din mota kan ya dawo accident jikin shi duk bakin mai. kun fahimci magana, kaga bakanike zai ce ma har sai ya sa omo a jikin shi yake wanka, to kaga wannan biyu ba zai wanke shi ba. ina fata an fahimci magana. na'am, nan dai bai nuna amfani da soso ko makamantansu ba. kun fahimta, in abu na amfani da shi ba zai cutar da mamaci ba, wasu malamai na iya ganin halassun yin haka din, amma dai maimaitawa zai gusar da abin da ake so a gusar, a maimaita shi yafi akan a shigo da wani abin da babu shi. ina fata an fahimci wannan. shi ruwan magarya ai mun ji shi a kai farko ko, sannan in ya gama fita ana iya ɗaukar na ƙarshen su da za a yi mai sai a sa mai magarya. wannan wanda muka amfani da shi muka wanke kai din, muna iya zabin din shi in so 3 za mu wanke, in muka yi 2 da farin ruwa a nan kun sai mu tafi da na magaryan shi. na'am, a yin da ya nuna malam kai za a fara wankewa da shi, kin gane ko. idan aka zo kuma za a yi na karshe din da magaryan, don akwai hadisin da ya ce ka sa na karshen su ko ɗaya daga ciki ya zamto da magarya a ciki, to in an zo na karshen kin ga ya shafi duka jiki, kin gane. yawwa, to saboda haka abin da yake so na ce shine baicin wannan mayafin kafin likafani muna kuma bukatan wani mayafin. wannan ya jike, barakallahu fik, wannan ya jike. kun fahimci magana, shine abin da malam ya kawo a nan, sai ya ce idan duk mun gama wannan za mu zo da busasshen mayafin mu ɗauke wannan, sanda za a sa shi ba za a ce ku janye wannan a sa wani bane, a'a shimfiɗo shi za a yi misali a tsaye, kun gane. sanda aka sa shi misali ya zo kamar sama sai zamto ana ne tana janye wannan. ina fata an fahimta. so ba laifi sanda muka gama wannan din, idan nan gurin ya cike, dan wurin kan ga ana so ya zamto kamar teburin nan amma kasan shi ruwa na sauka, inda ruwa zai sauka kun ga za a iya tsana mutum a sama babu matsala, amma in ruwan bai sauka nan ai ya gaba zama caba to in wuri ya dagule. na'am, yadda ake yi ko magarya ko sabulu ko kafa wanka ake yi da su, kenan kuskure ne ya zama cewar farko abin da muka fahimta cewar mutum zai iya yin wankan farko da magarya ne, karshe ya zama an tsarkake shi da ruwa, ko kuma in sabulu ya kasa a fara wanke ta da datti ita gawa sai zama cewa an mata wankan sabulu. hadisin ya ce a sanya hulahunna na farkon su ko na karshe, ko dai a cikin wankan inda aka ga maslaha a sa magarya, to duk inda aka sa shi yayi, amma in babu aulan na fi gani ya zo a karshe. kin fahimta, a fara yi na farin ruwa a karshe sai a sa magarya, amma dai an yi shi a na biyu ko an yi shi a na farko shi ma ba za ka ce an yi kuskure ba. haka a zaunar da ce an jingina shi an yi waye ya a zaunar da mutum, in aka zaunar da mutum za a wanke gefen shi na dama a zaune. a zaune gaskiya abin da ya fi shine a haka yadda yake. kin fahimci magana? sosai ma kuwa. kin fahimci magana, barin shi a yadda yake a juya shi da duk yadda da nuna miki shi yafi
ai zaunar da shi din ma kamar wani kirkiro hanyar da wancan abin zai tabbata ba za a gama ba ke za a wahala. na'am